who need like irin wanda ke buƙatar prompt na haɗa hotuna da yawa da dama, saboda har yanzu ana tambaya ta da yawa, ana tambaya ta prompt da Allah muke so, prompt da Allah muke so. To inda ake samun prompt marasa adadi na nuna muku ta hanyar farko dai wadda za ka yi amfani da ChatGPT. Ga ta biyu kuma wadda prompt zai baka kala-kala. Kana zuwa Chrome ɗinka, in ka zo Chrome ka shiga Chrome sai ka sa banana Chrome XYZ. Yau kun gan shi nan ma ba ma sai na ida ba tunda dama ina da shi. Yau wato kun ga idan ya zo nan sai ka danna wannan banana prompt ɗin nan. To kun gan shi yawwa, kaga share the front behind the art, discover trending AI image video, ga yanan dai ga sunan. To idan kana bukata kun ga wasu nan creator contributor, wannan kuma prompt share, ga sunan ɗarira. To sai ka zo nan kun gan su, wannan duka za su buɗe maka kalolin abin ga hotuna da na mata da na maza, duk wanda ka ɗauka nan kai kwafi ka sa hoton ka za su yi ma irin shi. Kun gan su, idan za ka yi kwafi ga inda suka rubuta kwafi nan, inda suka rubuta kwafi gurin kowane za ka rubuta kawai ka ɗauki kwafi ɗin. Kana danna kwafi ɗin za ka ɗauke shi, kamar yanzu na ɗauke wannan, kun ga na ɗauke shi na yi kwafi ɗin shi ya aje shi. To duk wanda ya buɗe ma hoto yana zuwa ya buɗe ma, za ka duba inda kwafi yake, kana ɗaukar shi ka kwafe shi zai je ma. Kuma kamar wannan bidiyon ina ma yake yawo, kamar wannan hoton tunda na yi kwafi ɗin shi ko, to sai ina iya zuwa yanzu sai na je abin gana, sai na je Gemini ɗina, ga Gemini ɗina nan. Kun ga na namiji ne ba na mace ba na ɗauko, sai na zo na yi uploading hoto na. In ina so in gyara shi ina iya gyara, in kuma ban buƙata wani na gyara shi sai na bar shi, sai na zo na ɗauko hoto na just like that. Yawwa na ɗauko hoto na, kun ga zan zo nan in yi pasting ɗin shi, kun ga shikenan na yi pasting ɗin shi. Wancan ne wanda na ɗauko na wannan mutuna wanda ya zauna normally. To kun ga yin pasting ɗin shi sai ya tafi, sai ya man generating bidiyon da hoton da na buƙata. Tunda irin wancan hoton yana zaune bisan kujera da sauransu dai ga yanan. To kun ga, tsaya ku ga aikin yadda zai kasance. Kun ga yadda ya kasance ko? I hope you understand. Kun gani yayi man daidai normally irin wancan. Kun gani fuska na ne, komai da komai nawa ne, kawai dai prompt ne na ɗauko. To shikenan, Allah ya sa mu dace.